Muje. Ya ma ƙaro a kan wanda bai yi kudai ba. Waye ce maka sun goma za ka yi? Ai sai kai sun 30. 20 sun 30 wallahi bai kai ba. Kan Allah bai kai ba. Allah bai kai ba. Ai ran sai wata ke. Sai kai sun 30. Sai kai sun 30. Yawwa wannan ma ɗayan nawa ne ko? Yawa Alkausar. Alkausar Mubi. Masoyin baba. Na'am, Allah ya faranta maka. Dan farin cikin sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita nake da ba wai tana nan ba. Allah ka kula. Mun gama. To ku shigo a kare, ku shigo a dauka. Shigo a dauka da. Darakta da ke shigo. Alaikum. An ban wannan ledar. ABC. A wannan ABC ɗin ko yake da hudu? Ko yake kuwa? A ABC ko yake kuwa? Yana na ƙarshe. Ko ba? Wannan jakan waye? Karaton ɗayan ne? To duba shi. Ka samu minti 3 ba da rato.